Uga haka. Dama ku ne barayin da muke nema. Fa me barayi kuma? Kamaya. Aba uga canja mana wannan. A uga akwali kawai akwali. Kai uksa dan mu. Ina cinikin da aka yi kawo min shi. Gaba uga sai na gaya maka yankin nan ba sai an ba za a samu wani kuma ka ce sai Ba wani nan nake gani kana tattara mutane kamar suna dan baka iya ne. ba abin suke bane. Kai ba na sai renin wani. Bring that thing, my friend. Ya na gaya mana ba su bani komai ba. Kai. Oga. Kai kawo. Uga ba komai ba su bani komai ba abin da suka bani na gaya maka uga. Ya maka kyau. Kai ga wancan maza je ka taro shi ofisa Rambo. Maza. Kamar ugan kai ya kai ka rike ni haka daidai mana suke da mana Kai you are very stupid. Da hukuma za ka yi diragi waye kai? kamar ba ni yau ka tambaya Dama ku ya ƴan masu kuɗin na yau sai na yi discipline ɗin ka yaro. Who you are? We are very stupid. ba mai Ah. are you asking ma mai Kai ɗan gidan uban waye? Aka ce kai dan uban waye. Ka kira ma duk wanda za ka kira. Ina nan ba zan je ko ina ba. Kuma ko waye ma ya zo ba zan sake ka ba. Yau sai na yi discipline ɗinka. We are stupid. hello good afternoon yes Ko waye ka kira yau sai ka kwana a gado. Sai ka kwana a cell. I meet some boys. They call themselves police officers. I'm not even sure that they are police officers. Sir. Yes, they are with me. Yes. Okay. Beautiful. Who is that? IGP. IGP. Okay. Hello, sir. Young man, Yes, sir. are you the one disturbing my brother over there? No, sir. No, sir. No, sir. No, sir. We are not the one. Okay. I want you to release him right now. Okay, sir. Excuse me. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. We are very stupid. You don't know your work. Sorry, sir. Take your phone. Sorry, sir. Sorry, sir. For sure, you don't know what you are doing, guys. Sorry, sir. We are stupid. We don't know what you are doing. Remain slow to lose our work. We are stupid. Nonsense. Ya tun yanzu ya ja mana hasara. Aikin banza.